Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na kawo muku wani sabon hanyar da zaka fara samun kuɗi a online ba tare da kana da capital ba ko kuma investment, wato ma'ana ka sa wani abu ka kwashe wani abu, wanda wannan kawai kuɗi ne zaka samu kuma ba wai free bane, so just wani aiki da ka ɗan yi a biya ka, wanda idan ka bi wannan hanyar da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon zaka na iya samun kullum dubu biyu yayi sama, daga kan dubu biyu yayi sama ta hanyar ɗan small tax wanda zaka na yi a cikin wannan hanyar da zan nuna muku a wannan bidiyon. To don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sa'annan kafin mu fara bidiyon ina roƙon ku da ku danna min alamar subscribe, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all, wanda daga zarar na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan kuma a Facebook kake kallon wannan bidiyon ina roƙon ka da ka danna min alamar follow, ka yi like na wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa. Farko idan ka shigo cikin wannan ɗin, so akwai link da na ajiye muku. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon zaka samu link ɗin a saman bidiyon nan, idan kuma a YouTube ne zaka samu a description, ko kuma duka kawai ka duba comment section na farko. Comment na farko zaka ga link ɗin website ɗin, ko kuma direct ka shigo cikin browser ɗinka kai searching naira.com, nairahawkers.com kai, sorry. So bayan ya kawo ka cikin haka zaka gan shi gashi nan, Naira Hawkers is a freelancing, so gashi nan zaka iya ba su job da kuma ka iya wannan na job. So mu yanzu ba job za mu ba su ba, za mu wannan ne. So zaka zo nan inda aka saka browse job ɗin nan, so za mu danna kansa. Zaka danna kansa kai creating na account, ka yi register da su. So okay, so ya kawo ni ne direct cikin account ɗina, so zan dai gwada muku yanda za ka yi registration da shi. So bari na yi log out ku gani. So bayan ka zo create account, so gashi nan da aka saka first name, last name, gashi nan. So nan duk zaka cike su, duk ba wani wahalan wannan. Sai wannan referral ɗin nan, so za ku ga na ajiye muku wannan ɗina, so shi za ku saka a wajen. Wannan referral in ba ku sa ba zai wuce ba. So bayan ka gama wannan, so ni yanzu dama na gaya muku already ina da account, so nan zaka zo ka ciccike wannan ɗinka. So bari na yi login. Wajen referral ɗin nan, shi wannan code ɗin za ku saka kamar yadda kuke gani. So already sign in. So kamar yadda kuke gani gashi nan ni already na shigo cikin account ɗina. So yanzu abin da za ka yi da farko, za ka zo inda aka saka wannan menu tags ɗin nan, dot guda uku nan. So bayan ka danna kansa, ga nan inda aka saka available job ɗin nan, so za ka danna kansa. So a nan ne za ka ga job ɗin da suke available wanda za ka yi. So zan nuna muku. So gashi nan kamar yadda kuke gani ga available job nan, ga IG, like and follow ɗin nan. So wannan gashi nan, kawai abin da za ka yi shine za ka je cikin IG, za ka yi, za su baka kamar post kenan, posting. So za ka yi liking a kan wannan posting ɗin, da kuma za ka yi following ɗinsa, za ka samu naira 28. Ga join telegram channel, za ka samu naira 12 idan ka yi join na telegram channel. So gashi nan follow me on Twitter, shi kuma za ka samu 25. Duka dai gashi nan tax ɗin nan, so duk za ka gan su. Ga join WhatsApp group too, gashi nan. So bari na gwada muku misali join telegram channel ɗin nan. So idan ka danna kan view job ɗin nan kamar haka, so bari ya buɗe mana ku gani. So gashi nan, nan za su faɗa maka yanda aikin yake da yanda za ka wannan. So a nan wajen akwai wajen da za ka saka wannan, za ka yi screenshot dole dama, sai ka zo ka yi choosing file, ka tura musu da screenshot alaman ka yi. Gashi nan sun ce require proof that tax was finished. So za ka sa username ɗinka a nan wajen, username ɗin da ka yi amfani da shi ka yi join na wannan telegram ɗin, da kuma wannan. So bari mu nemo na WhatsApp yanda dai ɗan fi wannan. Bari mu nemo wani job ɗin, ga su nan dai da yawa. Ga wannan in ka yi downloading wannan application ɗin,
zaka samu naira 60. So dai gashi nan da yawa nan. So Facebook share, WhatsApp TV join, my Telegram, Twitter follow. So zan ɗan nemi yanzu wanda dai ɗan fi min ne so. WhatsApp group. So ga wannan WhatsApp group bari mu zaɓe shi. So za ka yi join na WhatsApp group ne da ka samu naira 14. So kamar yadda kuke gani ga link ɗin WhatsApp ɗin nan gashi nan bari mu ga me suke buƙata. So gashi nan the phone number used to join the WhatsApp group. So a nan wajen da aka saka phone number ɗin da ka yi join wannan Telegram ɗin da shi. Bayan ka saka phone number ɗinka kuma sai ka a nan ƙasa kuma za ka yi screenshot dama. Za ka yi screenshot na wannan alaman ka shaidan ka yi join ɗin. So amma kafin ka wannan ɗin sai ka fara zuwa ka yi join ɗin a cikin group ɗin. So yanzu bari mu je mu yi join a cikin wannan group ɗin sai mu zo mu saka musu sauran wannan ɗin bari ku gani. So bari mu jira group ɗin sai mu yi join a cikinsa. So kana yin join kawai dai za su baka wannan. So ka ga in ka join groups da yawa a rana za ka samu kuɗi kuma akwai sauran ayyukan da dama ma wanda duka da za ka gan su wanda za ka iya ka je ka yi. So za su biya ka kuɗinka. So abin yana ta mana loading. Yauwa so ga group ɗin nan ya kamo mana bari mu yi. Yanzu gashi na yi join a cikinsa so bari na shiga. So sai ka yi screenshot na shaidan ka shiga group ɗin kenan. So bari so yanzu mun yi screenshot so yanzu sai mu koma baya. Sai bari na yi minimize kawai. So bayan ka wannan. So a nan wajen da aka saka number wayanka, number wayan da ka yi shiga wannan group ɗin da shi. So ni zan sa number na. So za ka sa number, ka tabbata number wayan da shi kake amfani ka yi join ɗin group ɗin da shi. Then for example in WhatsApp ɗinka biyu ne dai. So shi ne ka tabbata dai da wannan WhatsApp ɗin da shi ka wannan. So nan za mu zo inda aka saka choose file ɗin nan. So za mu yi uploading na wannan screenshot ɗin da muka ɗauka ɗin. So bari na ɗaura. Shaidan na wannan kenan so da mu so kamar haka. So sai mu yi submit proof. So kana yin submitting su kuma za su gani idan mutum ya tabbatar an yi za su yi approval za ka ga kuɗinka. So yanzu haka bari mu je wajen pending za ka ga kuɗi na na pending ma. So gashi nan has been submitted and will verify. So yanzu bari mu je wajen wallet ku gani. So kamar yadda kuke gani ga kuɗi na nan yana pending nan gashi nan pending for. So za mu ɗan jira su nan da ɗan wasu mintuna za su yi approval na wannan shaidan da na tura musu su tabbata na yi join ɗin. Suna tabbatawa za ka ga kuɗin da ya dawo available balance. So haka kuma in ka tara kuɗinka za ka iya ba su wani job kai ma. Misali kana da wani job wani wannan da kake da shi kai ma za ka iya ba su job. So za mu zo wajen da aka saka post job ɗin nan gashi nan wannan green ɗin. So za ka danna kansa. Kuɗin da ka samu a ciki za ka iya ba su. Sa'annan kuma dama farkon sign up za su ba ka 500. So 500 ɗin wannan za su ba ka shi ne as in za ka ba su job to za ka ƙara wani kuɗi a kansa kafin nan ka yi aiki da shi. So gashi nan sign up email submit. Gashi nan dai ka Instagram follow idan kana da wani account ɗinka na Instagram kana so ka sami followers ko like ko comment duka za ka iya ba su job. Za ka samu real mutane ba wai cheat ba. Real mutane ne. So ga Telegram and WhatsApp group join ga su nan dai. Ga YouTube nan so ga waƴanda suke buƙatan YouTube watch hours da like da comment da subscribers. So za ka iya zuwa ka yi choosing wannan. Ga na Facebook nan. So dai ga su nan duka kai ma za ka iya ba su aiki. In ma wani application kake da shi kana so ya samu downloaders so duka
gashi nan za ka iya ba su. So sa'annan sai kuma wajen withdrawal, so wajen withdrawal kafin da ka zo mu zo nan da aka saka profile, idan muka shigo wajen profile, so bari ya ɗan buɗe. Sa'annan akwai wajen gayyata ma, to duk wanda ka gayyata za ka samu wani commission. So sai bari na zo wajen account. So in za ka yi withdrawal kuma kawai za mu zo wajen wallet nan da aka sa ne, so idan ka shiga wajen wallet, so kamar haka. So idan ka shiga wajen wallet ga nan da aka saka withdraw earning ɗin nan, so za ka danna kansa. So gashi nan kamar yadda suke gaya maka nan, you can withdraw your earning when you earn over, sai ka dai samu 2000 kawai kafin ka yi withdraw ɗin kuɗinka, wanda na san ba zai wani bada wahala ba. Bayan ka zo withdraw akwai kuɗin fees na naira 30, so gashi nan kana samun naira 2000 za ka yi withdraw ɗin kuɗinka simply zuwa account ɗinka. So ka ga wannan na san ba wani abu mai wuya ba ne, in ka bi wa'innan a rana za ka iya making 5000 ma ba ma 2000 ba, fiye da haka ma dai in ka tsaya ka wannan, sabida duka simple abu ne kawai za ka yi, su kuma suna biyan ka, so haka za ka ga ka tara kuɗin sosai. Gashi nan kana kai 2000 kawai za ka yi withdraw ɗin kuɗinka zuwa account bank ɗinka. So a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da subscribe, like and share. Mun gode.